Wawaye. Da Rafanan. Ban san ana ciki ba, amma na yi kokari. Yusuf. Ya aka yi da ganka? Ko wannan ya ganka ne? Wallahi abba dogon labari ne. Sai na huta zan ma bayani. An dawo? Abba. Zan da zuwa Hauwa. Zan da zuwa. Awa. Zo mana. Ya na sai fama hamma kake yi ne Abba? Ba dole ki ganna hamma ba Hauwa. Yau tun da kin dawo? Na'am. Je ki shagon Madu. Ki ce baki gari rabi. Ya haɗo miki da mai? Sai ki kawo mata ta sarrafa. To Abba. Yawa insha Allah. Allah ya miki albarka. Amin ya Allah. Miki albarka, na gode. Kai Hauwa, wallahi biki koma gida ba. Ya da ka zuwan ki gida har kin ƙara fitowa. Wallahi kaga Salim, ina zuwa gida Dagus ina shine ya aike ni. Kai, wannan fa akwai kayan caji ne a ciki? Wallahi, ko dina dan zuba a ciki nake dan shopping din shi. Ya kamata ka bani shi in karasa, ko na taso cajin da nayi. To bari na je. Da na sani ban ba Hauwa lemon nan ba. Dan kayan cajin ciki ya fi ƙarfin kanta. Duk wanda ya sha za a samu matsala. Kai? Wai wannan ba wannan yaron Yusuf bane ba? To yana daure. Waye dalilin fitowarsa kenan? Wallahi ba za mu bar shi ba. Duk ubansa wallahi san bai biyo waye ya fito da shi kuma wallahi san mai da shi. Kai? Kawai shi kenan da mutum na da kuɗi. Yusuf. Ya aka yi da ganka? Wannan ya ganka ne? Wallahi abba dogon labari ne. Sai na huta zan ma bayani. Sani, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kake? Wallahi lafiya lau, san da zuwa. Dan Allah ina son maganin ciwon kai. Okay, bara na yanko miki. Sorry, dakata. Kamar baka gane ni ba ko? Ake to suna na Alfat. Da fatan kai ne Musa. Ware kwali ne Musa. Okay. Ga wannan kuɗi ne.
An bani address naka ne? Ina so ka rinka kawo min kayan aiki. Tun daga kan koken zuwa kodin da rafanan. Ina son ka rinka kawo min har inda nake. To ba matsala. Yanzu ba kayan ne a ƙasa. Amma zan haɗa sai na kawo miki, ina so sai ki bar number wayanki, na zo sai in kira ki kwatanta inda za mu haɗu. Okay. 070. Arfat ko? Arfat. Okay, to. To. Na gode. Sai na jika. Sai kin ji. Thank you. Sauka lafiya. Ha, Allah da iko. Sai har kwatance na ake yanzu a garin nan. Musa Lela dan makaranta. Kan haɗa miki kayan caji sosai. Dan Allah da kin janyo min wasu. Jiya nan ka sani ba kai bacci ba jiya. Saboda ban nan ta hana da bacci. Ta tayi mu da hankali. Ta yaya ce wai a ci ku bal uku har gida. Abadan Allah. Sai hakika ni ma bal din ta bani mamaki. Chelsea na hukata. Na kun ina tunanin abu. Akwai bace rai. A bata an ci ku bal ta farko amma ta biyu nan bai kamata a ci ba. Bai kamata a ci ba. Saboda har ga Allah defendin nan bai kamata a ce su bari a ci wannan bal din wallahi. Bal din na ija baya ku kasa dungurin sa ko buge hira ku yi ma. Ani ba za na ce koyi ba saboda Banzuma yana burge ni. Ina shauɗin ga Banzuma ya ɗauko ƙwallo ya taho da ita. Yana burge ni sosai. Magana ta Allah gaskiya ban yi mata kan yayi ba yadda ya kamata to amma da matsalar da dan bayan Chelsea suna da matsala har gida. Ai motsin da shi ya bawa Benzema daman jefa fatin a daga. To ta farko dai ya bari a shigo. Kuna ne ban musun bal. Ba ku da ai isa musun bal. To Na za a ba za mu musun gwal ba. to mi magana kan abu da ya kushe muna jin ka. To Iliya sarkin kawo labarai. Yau wani labari aka zama da ke ci gaba. Ido na fa wallahi da ido na ga Yusuf ya hannun wai bayan kama shi ya fito. Yusuf ya fito? To wallahi ba za mu yadda. Wallahi ba za mu yadda ba. Kiya rai mutumin da zai aikata wannan babban laifin wai a ce ya fito. To wallahi ba zai ba za mu yadda ba. Har can police station din sai mun ji dalilin da yasa aka sake shi. Ne mun da aikata ba na saki bane. To ai laifin da ka ba imama ba mana saki bane ba. Daura rai da rai shi ne da take shi. Wai amma wai yana kai su wai yana yawo a gari. Ai matsalar kasar mu kenan. Ai za mu je police station din mu ji wanda ya goya mashi baya har ya fito. Gaskiya abin da ya kamata shi ne mu je mu je kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa Madu, daman babana ne ya aiko ni akan ka bashi gari da mai ka tara a cikin kuɗin da kake bin shi. Gaskiya Hauwa, da ba don mahaifinki bane, wallahi ba zan bada ba. Don ba na bada bashi. Ka yi haƙuri ka taimaka mana babu ce ta saka. To, bara na zuba miki. Allah ya warware. So mun gode. Mun gode. Ki gaida mahaifin nan. Ina jin ka Iliya. Yawa yalla bai. Magana da ke tafi da mu ba wata magana bace ba. Magana ne da akan Yusuf. Yanzu na mai tare da abokina. Muka gan shi. To ni abin da ke mamaki to me dalilin fito wasa ya aka yi fito alalun kowa ya san galifin da Yusuf ya aikata. Laifin shi ba na fitowa bane yanzu. To shine gaskiya muka ce gara mu zo mu wanke mu daga zargin da muke ciki. Amma tabbas mun ga Yusuf da idan mu. Allah bai. Iliya, listen to me. Kun dai ga wani ne kamar da Yusuf, amma ba Yusuf bane. Yusuf is under care of the government. Yana da rashin kula gwamnati. Kuma mu jami'an tsaro mu muke kira shi. Zancen ka ce ka ga Yusuf bai taso ba. Maybe ka ga wani negative to him wani mai kama da shi. Amma dai gaskiya Yusuf yana da rashin kulawa mu. Kuma in ba idan cewa ma ku as a young generation wanda ke tunanin gobe za ku taso ku rike kasa ba. Da wani ya faɗa haka wanda ce haka da ya gane furan sabuna. So ka ƙara da tunanin cewa wai ka ga Yusuf ba Yusuf ga gani ba. Maybe ka ga wani mai kama da shi ko wanda ya shiga da shi. Wannan shine kawai. Kun ji ko? That's all what I know. Amma Yusuf yana da shukulawa don haka za ku iya tashi ku tafi. That's all. Okay to shikenan Allah bai. Kashi mu je mun gode. Mun gode Allah ba. Look at ana gaya muku magana kuna wani shirmin manza da nufi. Kuma kusan cewa every human being has a negative of 3% ba? Every human being has a negative of 3%.
wawaye in ka ga Yusuf a can wajen ba mamaki kana fita ga wani mai kamar sa can ba mamaki kana fita ga wani mai kamar sa can wajen kamanni ne amma it's not the right person. Yusuf yana hannun mu yana ƙarshen kulawar mu kuma duk wanda ya magana mu mun san Yusuf yana hannun mu a matsayin mu na hukuma. That's all. Wawaye. To, ikon Allah. Ba za a rage da wannan. Auren wani da kai ba shakka zai ba da armashi. Dukkan abin da zai ɓata ranka ne za na ka. Hello? Na'am? Mun yi musamman da fari, shi ne gani da kai, kuma su bani hawa. Kai, amma na ji yaɗi tuntun, sai ke sayin dawo min da kaya. Amma sun san a nan nake? A'a, ban san a nan nake ba, amma na yi ƙoƙarin na je gurin aiki, shi ne aka kan su mu inda ke. Amma da kan su baya. Ya dawo gida na su baya. Ina wanka ta ɗaukan su da su. Amma bari in masa yawa. Ya ce sai in ba su lamba. Walai na ga yara wannan jaka ne suka aya. Na yi musanya muka yi da wata, amma yanzu zan ba su lamba. Za ka kira ki ki ka zo ki kira. Shi ke nan, yin da muka yi. Za ku ci. Na gode. Rudani yana nan a bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Karena itu bukan terlantar. Berkira lima tujuh puluh dekat. Mungkin ini menjadi dan Allah yang membuat ini kenapa kita ini. Kemudian nanti sana tidak harus kita menjadi kita kembali ke sana. Insya Allah Allah. Kita kan dia orang dia tidak kena kita kena. Na shiga uku. Ashe kayan laifi ne a ciki? Gaskiya, dan sa'a bata ga kayan cikin jakan nan ba. Da tuni ta kama mai jakan nan. Amma bari in kira ta a waya. Kai, ba zan kira sa'a ba. Dan idan ta kama kayan nan tabbas za a ƙara mata matsayi a aikin ɗan sanda. Ni kuma
abin da bana so kenan. Dan na nemi rancen aron kuɗi a wajenta da zan zana jarabawan ɗan sanda. Ni ma na zama 'yar sanda. Amma ta hana ni, to wallahi tallahi ba zan bata wannan jakar ba. Na san me zan yi. Idan mai jakar nan ta zo ba zan taɓa bata ba wallahi. Sai ta biya kuɗin fansar jakar nan. Hakan ne zai sa in samu kuɗin yin jarabawa ta. Hello? Dani na zo inda kake in zo maka. Ina gurin. Kike na kike. Ki yi haƙuri fa na ajiye ki ban zo a kan lokaci a karki da ma amma na gan shi ban ba tare da kan da na zo ba ina so na ɗan miki wani ɗan bayani da fari dai na ga abin da ke cikin jakan nan kuma kin san na san da ku don duk wanda aka kama da wannan jakar ɗaurin rai da rai a gare da Allah da haka ina son ka fi transport akan magana me ya faru to ina so ki biya ni kuɗin jakar da kayan farkon da ke kuɗin farka da kike so da kike ne nawa kika yi jakar $100,000 za ki biya $100,000 to zan biya amma yanzu ina son mu je ki nuna min gidan da kike sai mu je na ɗauko miki kuɗin na kawo miki ba tare da na karɓi jakar ba idan na kawo miki kuɗin na zan je karɓi jakar okay ba matsala bakar kasuwa hakan take faruwa. Ina son ka tattaro min ɗan iskan da ke ƙarƙashin sa da har waɗanda ba sa ƙarƙashin ka saboda ina son kanin maganin wasu ƙungi. To an kuma an gama wannan ai ba damuwa za a haɗa mu. Amma da kun da yake mana dan ya da kai da kanin tasu yasa kuka musanye da wannan mata. Da ake ciki kuma a wani aka kwana. A akan da kan akan da kan yake maka wannan magana kana son kamar rayin waye ne. A'a dai Alfina kuma uwar gidana kowa ya zaburo a wancan kwana. Ai an gama magana zan haɗa shi da ɗan balla ja'u zan fassara miki. Don yanzu akwai mata akwai Zara zan tattaro miki su za a yi maganin ta insha Allah an gama. Ina jiran kar ka ɓata lokaci don Allah ina son aikin nan cikin haji. An gama an. Za ka shiga nuna. Yanzu Zara da mata ka dole ne a nemo da wasu ma za mu nuna wa wata ita karama iska an gama. Shikenan in Allah da zan ina daidai guri daidai wani misali kan kwanan nan da muka haɗu da kai sannan inda muka shigo da kai zan koma insha Allah. Hello sir. Hello? Sa'a? Ga wannan Yusuf din nan ya zo siyayya a wani shago. Kin gan shi kin tabbatar shi Yusuf din? Wanda muke nema ne fasa. Okay. To ga nan zuwa nema ina kan hanya yanzu na shigo wajen bangaren angwara amma ga nan. Okay sir. Sai a wajen ga nan yanzu za ki gani. Okay sir sai ka zo. Shikenan in Allah da zan ina daidai guri daidai wani misali kan kwanan nan da muka haɗu da kai sannan inda muka shigo da kai zan koma insha Allah. Hello sir. Hello? Sa'a? Ga wannan Yusuf din nan ya zo siyayya a wani shago. Kin gan shi kin tabbatar shi Yusuf din? Wanda muke nema ne fasa. Okay. To ga nan zuwa nema ina kan hanya yanzu na shigo wajen bangaren angwara amma ga nan. Okay sir.
tsaya a wajen ganin yanzu za ki gani. Okay sa sai ka zo. Kai. Please, I'm very sorry. Kai hakuri. Wallahi mun sa wani zata wanne wanda muke bincike a kansa. Kai hakuri kaji? To Allah, sorry. Ba komai ranka rai. Yau, cikin aiki. Nagode. Ya kawai kin kira ni. Na zo kawai kin ce wannan shine Yusuf na ga ba shi bane. I don't like this. Make sure that you get the evidence before calling me. Please, I don't like this. This is the last chance I'm giving to you. Dama zance ne akan Hauwa yar wajenka. Gaskiya kaga ni matashi ne kuma a nan unguwar nake zaune ka san wannan. Abinda take gaskiya baya dacewa. Saboda tana bin wasu yara samari yan iskan unguwa yan shaye-shaye. Kai in takaice ma dai waɗannan yara ba wai ya shaye-shaye kaɗai suke ba har ta'addanci ma suna aikatawa. Hauwa? Insha Allah. Amma ina so ka tsaya kai bincike da kyau ka sa ido sosai kada a gaggawan yanke hukunci. To babu komai. Nagode Sadiq. Nagode. In Allah da zan bincika domin ga na gano wannan matsala insha Allah. Nagode. Hawa, gaskiya ina mutuƙar tsaye. Kuma ina ƙaunar ki. Don gaskiya idan babu ke ba zan iya yin rayuwa ba. Salim kenan. Ni ma na daɗe da son ka a cikin zuciyata. Kawai ka riga na faɗa ni. Amma Salim fa ka sani fa. Kai fa ka ɗora ni a layin shaye-shaye. Ka sani Aisha ƙawata da ita kuke soyayya. Kana ganin in ta gamu ba za ta ba mu matsala ba? Gaskiya ne. Amma na san yadda zan yi da ita. Ya yi kyau haka ake so shi sa ma ni ji daɗi ma da ta faɗa ba. Saboda ne. Mada, Zara, kowa ya zaburo a bar shi ya kawo. Ko an ba ku sai an nemo ku wallahi. Allah ya biya Mada, Zara, Allah ya biya. Kai Musa, da ka ji wannan kirarin naka wata bukata ce da kai. Ka faɗa a cika ma. Gaskiya ne Mada, amma kafin nan bara ɗan yanko muku kayan caji sai ku ɗan ƙara. Wata moka nan kwara da ita. Damar uwar gidana ce tace za ku yi mata wani aiki na gaggawa shine tace na nemo ku. Okay. Ba damuwa in da dunkuli mai kyau. An gama. Ba ku da matsala za ta yi babban biya. Kawai ka haɗa mu da ita kawai za a yi mata aikin nan. Tashi kenan. Bakar kasuwa safara ake yan uwa, kodin da wiwi exal da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zagawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa, bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Kuma yanzu da na tattaro muku
wannan shi ne Zara, wannan kuma duk abokan su ne gabas da tana nan. Wannan idan mutum suke so a kashe ni wallahi ko kwana ba zai ƙara ba sun ɗauran sa. Na ji daɗin wannan kalama. Amma kun san dalilin da ya sa ni kira ka nan? A cikin faɗa. Akwai wata ce wadda take raina min waye. Gidanta ita kaɗai ne. Zan je in nuna muku ita. Ina son ku jira mata. Akwai jakata a hannunta. Ku karɓo min wannan jakan sannan ku gaya mata abin da ta gani a cikin wannan jakan idan ta suke ta fitar da su a bakin ranka. Idan kuma ta muku gazama ba na son ta gane. Wannan jin ne ta biyu amma mu magana ta canji. Wannan ba matsala ta bane. Kuɗin ku zan ba ku idan kun gama aiki. Nan ba matsala ba. In dai za a bayar tun da kin san zai da rauni abu. Ko ba haka ba ne ba wani. Sauran bayani kuma mun ta zai ƙara sannu. An kakku da mu. Ba ta da matsala wannan abin da ta sa kuku yi aikata mata kawai in ma mutum take ta fi kawai kan. In dai magana kafin ba ta da matsala kuma dai kawai. Bukata. Waye ne? Inna lillahi. Sai karamar yan duniya. Ina jakan nan? Wace jaka kuma? Ni ba jakar da na ɓoye. Jakar da kika ce sai an baki kuɗin fansa, ki kawo ta ko mu kashe ki. To na ji zan kawo, zan ɗauko yanzu. Oga, bai jawala ba take fa. Oga kwalawa ne. Sai ka duba wani gani yake faruwa.